Mu je Lagos din. Lagos za mu je. Za mu ce kuma ko yaya. Baby mu je. Kamar yaya ku tai Lagos? Babu inda zan yi. Kin ce ba za ki bi ni Lagos ba. Ita kuma za ta bi ni mu tafi Lagos. Muna jin daɗi. Na sani wallahi to mu tafi Lagos din. Ba baby dan girman ubangiji ya zaki min haka. Ki duba fa ki ga shekaran mu hudu tare da ke fa. Sai da kika fata-fata da tattalin arziki na kika wulakanta dukiyata. Yanzu fi sabilillahi auren dolan nan da za a miki ko ma dai in ce auren son zuciya. Saboda kawai dan ya fi ni kuɗi ne za a yi min haka. Da a ce ni ma ina da kuɗi da ba za a yi min haka ba baby. Kawai dan mutum yana da wata mota fi sabilillahi kawai sai a ce wai ke za ki aure. Kuma ko irin a gidan nan ma ki nuna ke ba za ki aure shi ba ke ma kin bi son zuciya fi sabilillahi. To yanzu kai in tambaye ka. Son ka in ji jiran magana uwaye na. Dan Allah. Ba shi wa in wallahi. Dan girman Allah ki zo mu gudu Lagos mu je mu auren soyayya. Ni Lagos. in bi ka mutai Lagos. Mana. Wallahi ba ni zuwa ko ina nan gidan uwaye na wallahi. Haka dai in bi ka mutai. Kin san dai fa na yi asara akan ki fa. Asara? Kwaran dubu na yi asara akan ki kusan miliyan nawa kika cinye mutum ban kai haka ba fa nake soyayya. Nan ki duba kai na haƙulewa ya saboda leburanci. Leburanci na kawo miki kuɗi irin ɗan ɗauke-ɗauken na agwagi nawa na ɗebo na kawo miki da maulidi zakaru nawa na kawo miki da maulidi yanzu kuma ki ce zaki min haka wallahi ba ni bin kani kan mutai Lagos in bar uwaye na ban wara kan tare kina ji yawa to kina ji auren wata nawa aka sa wallahi wani wata dan girman Allah ki bari to baby ni zan bi ka mu tafi zan bi ka mu tafi ni da man so nake yi wallahi shafa za mu je ko agwagwa ko kuma